alhaji noma wali yoko zakir dai sake san wallahi a koma sai wallahi kai wai Hamza Ahmad wallahi sani bai jama'a kai zakir akama a tallafa musu mai saki saka rabu ya ce kuwa da matinin nan mai no gamila zakir kadan ne na rasar tsira dan ba dan kokowa zadi ni ko zakir dan kokowa bake ga da baraki ko ke kadri a wannan hali zakir ya saki ne ma kawa sake ke ne ba wayo amma ya saki sake kiya kai wallahi wuta isa ka go go jaji wuta yake sa aita ta kare kai zakir ke so aita ta kare in ka kada ni ka kada nin in ni zan kada ka kuma in kada ka ko kunar ruwa na manje a san ta kare kada da gaskiya zakiru oh furo hakke ga temete furo isaka furo zakiru ko ka zakiru zakarce haji hili ya ke tare kuwa zakiru ake hodi il est plus combatif isaka gonga bocheti il faut oser zakiru da kai da sarki ne ke kokowa amma kai da ma a matsayinka na talaka sarki ya san da cewa nan duka daidai wa daidai kuke yi minti uku da rabi dukkan ku kowane miliyan uku na airtel yake neman dauka yin zanda gere kenan alhaji hayya mamur BSBS alhaji hayya mamur da fi maradi dinusi a travers les ondes de l'Orten a travers tele sahel et la voix du sahel Zakir Zakari Isaka Kai wallahi Isaka gonga mochetino wallahi irko ba kagorai Zakiru matashin dan kokowa ne mai kokari ah wai ne yanda yake kai ma Kadri Abdul Isaka ne mai dora hare Cha And how? No go no before the Raga Fogu. Isaka Nzeli. Kuna da minti biyu na hutu. Takai hutu tsakanin Kadri Abdu Isaka na Dosomai Damara Bola da kuma Zakiru Zakari na tarawa tsakanin su. Hello. Amai Jesu gabaki hili Isaka zakir zakari kana ku na biyu na miti biyar rafa horizon Isaka bashiri ka dede nura bashiri ka dede zakir bashiri ka dede ko wannan ta koma da tsakanin Kadri Abdu da Zakir Zakari dosa da kama ga hannuwa da kanu take har yanzu ana tarwa tu wanda ya zaka mishi ka tarwa Zakir ke ne mai kutsa ya samu kafa Kadri Abdu amma ka dutse maza to an kaya mai annura yan kallo ko a da wuya gurma da armenesa anna na samu tsayi matsayi na ko da an ya tsaya matsayi na wani mai baka ba haramun na ba wani mai baka ba haramun na ba ko ku ne mi da tsayi a gaishe ku ita ta hama maza burjan duni kyauta da nukin nuhun an gara zaki guda ta ce turista ke saka sosai yake neman a yi da kare tsakanin shi Kadri Abdu ina ne na fer ai saka kai gida ta ce zaki koma sai kan saka wallahi wannan maza ya zanto ni arbitr yake cewa ku kwantar da hankulanku director technique nu Sulaiman ga telesan yana da gaskiya Zakiru kare aita ta kare da fa da muka so ya so ta kasance musu irin yanda aka yi ta tsakanin Aibo Hassan da Radio Allah kan kura wanda ta dau lokaci mai yawa Zakiru yana da son a yi a kare tsakanin shi da Kadri Abdu
champion en titre. Le Tcherhaou. Zakir Zay Sakazé. Banda mugun kamu banda kaman yatsu Allah shi yarda kola boya koka to wannan shadi yayi abdu garbai toro di tira saurare garbai toro di tira saurare me ka de zaljare kunyi gurbi da rabi na kokowa cikin karin ku shawara da Idris Jakko na minti biyar biyar har yanzu da sauran zo mu ka sauran zo mu cikin kaba sake walauta ino zaki har yanzu da sauran zo mu ka ba wani bai hadi ba bai kayar ba ala ai kunce Kadhi ya ji zakir ke neman kadiri abu amma kuma kullum ya marangai isa ka yakiya da gudu sai zo mu Musa dan zaki ana neman shi tabu da rabo ta ti rabo ya rance sai ne shi ai kunce shani da Mustafa Arbi da Musa fara da barka da kawo da turai ana yi mugurjai barka ne na abin da abu da turai na kan da so ne na alhaji ma'adu alhaji ma Saka ducha yali ke ya dauka asha te takka zakiru sai allah takale kadri abdiya taushe zakiru zakari kadri abdiya taushe abanda ya kada walistuar sabet L'histoire se répète. Jamalaye final. Akadi Aibo Hassan Nabaladi. Avant. De Kadri Abdi Isaka Isaka. Nadoso. Sécurité, sécurité, s'il vous plaît. Sécurité. Isaka Isaka Akada. Wallahi. Zaikiru Zakari. Yayo Rukumaji. 14 secondes. Say Kadri Abdi Yayi Sarbe Kawashi. Yachira. Akan san kalshe ya murje shi ba Allah zakiru ya da kuma kai ya musalanta karka da musakiru ba sani sake isaka final radio abdukan kura ko kowa ta gada da shi da da kare zakiru selejari ya da mare ce za a yi final tsakanin kadri abdu isaka isaka na doso mai damara bula a yanzu da shi da aibo hasan na maradi l'histoire va se répéter Se le reste, qu'à la finale, Yanzu Saulan, Zabou Jirabou, Soho, Télé Sahel, Voix du Sahel, Irgara Noanténo, Troisième place, Wabi Silila, Zakari Natawa, de Radio Abdou Kankoula, Na Agades, Damalé Tchéda, Allah Yerda.